So tari mutane na yawan tambaya ta bani da kwamfuta sannan ina son in rubuta code in yi program. So yau dai a wannan video insha Allah zan nuna muku yanda za ku yi programming ba tare da kuna da kwamfuta ba, da wayar ku ta hannu za ku yi programming. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yawa barkan mu sake saduwa a wani sabon video namu. A yau insha Allah video namu yana da matukan muhimmanci inda zan nuna muku yanda mutum zai yi programming da wayarsa, ya rubuta code kamar na Python sannan ya running ɗinsa da wayarsa duk ba tare da ya sha wahala ba kuma ba tare da ya ci data ba. Amma kafin na yin ina da ku da ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, sannan ku danna mana like a wannan video namu domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da zamu ƙara kawo muku wasu videos masu ma'ana. Sai dai kamar da kuka gani dai za mu yi amfani da wani application ne da ake kiran shi a Pydroid. So kun gan shi nan gashi nan, so Pydroid 3 sunan shi, kamar Python 3 kenan na kwamfuta, shi kuma na Android phone Pydroid 3 yake da shi. Zaka je ka rubuta wato ainihin Pydroid 3 a Play Store ɗinka, sannan za ka installing wannan application ɗin. So da ka installing wannan application ɗin zaka zo ka buɗe shi ne kamar haka. Yau ke yin gashi na buɗe shi yadda kuka ga haka fuskansa haka zai fito muku da shi. Wannan application ɗin ba zai tambaye ka ko kai login in ba ko kai wani irin abubuwa dai haka, irin makamancin haka. So kamar yadda kuke gani gashi nan dai haka ya buɗe muku kamar wannan wato ainihin Python coda ce haka. So in ka yi nan haka, ka dana nan gurin haka, zaka zo nan gurin gashi nan abubuwa dai kala-kala, settings ɗinsa nan ga irin abubuwa ne kala-kala dai haka, ga interpreters nan, ga terminals nan, irin dai wa'in abubuwan kala-kala dai ga suna a nan gurin. So yanzu idan mutum yana son ya rubuta kaman code haka, yanzu a samu misali zan yi kaman printing suna ne haka. Yanzu idan na ce kawai print, kamar na ce print haka yanda dai wannan yake, na bashi bracket haka, sannan na yi kama haka, sai na ce print kamar sa suna na haka, ko sunan channel din print browser ad. Kaga yanzu ne execute din shi, kaga yin print in browser ad yanzu a terminal ina, kaga yayi haka cikin sauki yanzu ba tare da ka sha waya ba. Gashi nan yana da sauri, sannan ba zai ci maka space din waya ba, sannan kuma duk abin da kake akan cloud yake tsayawa, baya zama kan wayanka bari ya cinye maka storage in waya, ko kuma ka ce code zai cinye maka storage in waya. Kun ga yadda wannan application in yake dai kamar yanzu kai printing haka, ban rubuta wani code mai yawa ba, amma zan je in yi copying wani code da na taba rubutawa na wani video wanda nuna muku yadda mutum zai tura sako a cikin sauki ba tare da ya biya komai ba. Zai tura sako ta wayansa daga wannan wayan zuwa wannan wayan. Kaga tunda yanzu zaka iya amfani da Python a cikin wayarka, kaga zaka iya rubuta wannan sakon sannan ka tura shi ta wayanka ba tare da kana da kwamfuta ba. Amma kafin nan za mu ƙara shigowa nan gurin kamar haka, sannan za mu zo inda aka rubuta pip ɗin nan haka. Mun san me amfani pip ɗin nan, zaka iya zuwa kai installing wasu libraries haka. Duk wani library kuma da kai installing zai zauna ne akan cloud, ba zai zauna ma akan waya ba bari ya cinye maka space. Sannan zaka zo nan kamar sacin library. So a wancan dai bidiyon da ne dai mun yi sacin wani library da ake kiran shi Twilio in ba ku manta ba. Twilio haka, kamar yadda kuke gani haka, sannan muka yi sacin in shi haka, sannan muka yi installing in kamar library in. So kun ga library in nan Twilio, yanzu ka danna nan gurin haka zai maka installing ne, zaka komai yana nuna maka kamar wannan. Ka gani yanzu ya ce mu install complete, gashi na requirement already satisfied, saboda na riga na yi installing in shi tun kafin yanzu kenan. So yanzu in ka fita daga nan gurin haka, so yanzu na yi copying wancan wato ainihin code din da na rubuta a wancan bidiyon, yana nuna muku yadda mutum zai tura sako haka. Yanzu zan zo in yi pasting kamar code din haka. Idan na danna haka, kawai zan zo nan haka ne in danna sai yi pasting. So yanzu kaga wannan shine code din na wancan bidiyon wanda na rubuta na nuna muku yadda mutum zai tura sako haka. Gashi nan from twilio.rest import client, gashi nan irin da kamar da dai in mutum ya koma wancan bidiyon da zai ga yadda ne bayani dai akan yadda na rubuta wannan code din, sannan zai ga yadda muka je a Twilio website din, sannan muka creating account irin da wannan abubuwan din mutum zai gani haka. So banda wannan ma mutum zai rubuta code din sa dai haka, sannan kai ya manta dai code din da zai rubuta inda yana da buƙatar wani library haka, zai zo nan pip ne haka, sannan ya install library. Yanzu kamar ina son in install library, in yi searching kamar library, wani library kamar maybe tikinta kamar haka. Na zo kamar tikinta, za ku ga kowane library da yake a cikin Python a cikin Python za ku gan shi a nan gurin. Yanzu na yi searching kamar tikinta haka, kaga na dinna search kamar haka. So za ku ga gashi tikinta ya fito, ga irin tikinta app, ga tikinta pp, gashi dai duk za ku ga duk wa'innan libraries ne haka da yawa. Nan ka shigo libraries in kana neman wasu haka, za ka yi ta tafiya ne, kai ta tafiya, ga san duk wa'innan libraries ne haka, za ka yi installing ɗinsu. So kai mutum da ya manta da ya shiga wannan pip din domin ya install library inda zai installing. So in waka mai duki gani ne zan yi running wannan code din domin ku ga ya output din namu zai zo. Za su turo mana message din a cikin wannan wayan, ko kuma dole sai ta computer sannan za a turo. Yanzu ka ga kamar nan alaman nan wannan ta triangle din, kamar wancan dai na computer, shi ma zaka danna shi ne kamar haka. So ya bude terminal kamar haka. So yanzu kaga ya sa maka program finished. So alamun kenan za su turo message din yanzu kenan. So yanzu zamu jira message din mu ga zai shigo ko kuma ba zai shigo ba.
so kaga yanzu ina wannan bidiyon gashi nan message din ya shigo yanzu in muka danna shi kamar haka. So kun gani sun ce mana sent from Twilo trial account. Hello viewers, please like and like this video and don't forget to subscribe to this channel. So kun ga yanzu kenan yanzu mu kuma nan gurin haka. Yanzu gashi a nan gurin in ka duba ga body in message din da muka turo gashi nan, hello viewers, please like this video and don't forget to subscribe to this channel. Kun ga shi ma nan gurin still message in ne, sannan kuka duba lokacin da muka turo yanzu gashi nan 23 wannan, yanzu gashi nan message din ya shigo 23:16 muka turo, yanzu gashi nan 23:17. kun ga message din nan ya shigo kenan successful. Yanzu kaga mutum zai iya amfani da shi domin ya running wasu code din ma ba wannan ba, ko wasu code din ne gaba in zamu yi wani code din ba dole sai lalle yana da computer ba, zai iya amfani da wato ainihin wayarsa ta hannu domin ya running code din sannan ya koyi programming language da shi. So yawan wannan dai shine karshen video namu ne, da fatan kun ilmanci da wannan video sannan kun amfani da shi, sannan ku manta ku danna like a wannan video, ku danna mana subscribe da alamar qararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu nan gaba. Mun gode sosai.